Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin wani bidiyo daga tashar Biniya Tech. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku dinga kashe laptop ɗinku cikin sauƙi ba tare da kun je kun nemo button power ba. Ok, abu na farko da kamata ka yi shi ne ka taɓa mouse ɗinka a wannan gefen. Idan ka taɓa sai ka zaɓi wannan gurin, sai ka rubuta wannan text ɗin da kake gani a jikin screen kamar haka, sai ka taɓa next, sai ka next, sai ka taɓa finish. Bayan ka ƙare sai ka zo ne ka taɓa wannan gurin, sai ka sake taɓa mouse ɗin naka, sai ka taɓa a farko, sai ka zo a nan ƙasa, sai ka zo sorry, so yayi mun moving ɗin abun, bari na sake buɗewa. Banna koma new file wannan gurin, sai mu paste ɗin rubutunmu, sai mu ce next, finish. So bayan zuwa jikin kwamfuta sai mu taɓa nan, bayan mun taɓa a nan sai mu yi ƙasa, show more ɗin nan option, sai mu taɓa nan na ƙarshe duka, sai mu zo a nan inda aka ce mu canza icon, sai mu sorry, ok ya buɗe, sai mu zaɓi wannan ɗan abu, sai mu taɓa ok, za mu ga ya canza kalo, sai mu ce apply, sai mu ce ok. Kuma yake gani ga ya canza kala, sai mu taɓa shi domin mu kashe kwamfutar mu. Duk lokacin da muka tashi kashe kwamfuta sai mu taɓa shi, ka gani ba wani matsala, kawai jawo za ka yi ƙasa kwamfutar ka ta ɗauki, ka gani.